أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم والسلام على من اتبع الهدى. إن يزن يكفو سني وفندي هنكنا إركار ميشو سنتين كان جيا لك درو كان إبري زرمشين غا أرنج ديا دنگ ياكيني. بسم الله الرحمن الرحيم. Aigi sentin da irkoi mayo suji ya manta koyo suji charcharanta koyo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Irkoi ma sujin da hallasai dumandi iri furginaga kan gati Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da almiyalai da hangasinai. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyina wa imamil mursalina. Sabi a tabbati irkoi se kan gati takahare koyo sujin da hallasai matabbati iri furginaga Muhammadu kan gati diyawai kokoranta da don tonai furgina. Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi har gina kan wajibi baligiga tashihu imanihi summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi ka ahkamis salati wat taharati wasiyami. Alfaga ne amma hannandi nga imani tara satti dini am faham da hari kan ga hannandi nga tilasa harai kan yan sai gine farillai kan yan ga tilas kan yan itilasandi aga sanda jingar da hananyan da mai hau cetai. Waya jibu alaihi an yi hafiza ala hududillahi waya kifa inda amurhi wani haihi. Agwajibi aga amma batu irkoi wani rai amma kai irkoi wani ya mare da ganjiyan aido wa yatuba ila Allah subhanahu qabla an yasqata alaihi wa shurutu taubatin nadamu ala ma fata. Amutubi ga kwai irkwai hannaga hala aga binya ase za a mana gurzugai tubi wane sharto amanni bisai da hari kan kuma ase ga amanni yadan mo kan nga siye nga zunubu zene ga nelo ga kani kalanda irko kondiri alwatu foko insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.